Okay, guys, barkanmu da wannan lokaci da fatan kuna lafiya. So wannan shine ci gaban class ɗinmu na biyu a conditional statement part 2 ɗinmu, wanda a baya mun yi magana akan part 1 conditional and logical operators. So wannan shine part 2 wanda za mu ƙara yin cikakken bayani so that you guys you can be better understand what I mean. So misali yanzu sai aka ce min na rubuta program wanda zai yi printing login system, ma'ana idan na rubuta username ɗina password ɗina ya rubuta min login successful, idan kuma na rubuta ba daidai ya samu invalid username or password exactly yanda yake a WhatsApp, Facebook da Instagram da dai sauransu. So without wasting much of the time, let us go on. Misali sai in declaring variable ne ɗin mai suna username assign, sai amfani da takin input, muce input sai ce enter your username, sai in adding colon sai in space kamar yadda kuke gani. Okay, then abu na biyu sai in ce password, zan yi declaring variable na mai suna password sai in ce int open bracket, tunda zan yi converting ne daga integer ya koma daga string ya koma integer, sai in ce input open bracket enter your password. Okay. Then so a nan wurin da kuke gani, a nan ne zan zo in yi setting condition ɗina, sai in ce if username equals to, misali bari in ce Ahmad, sai in ce o password equals to 1 2 3 4 5, sai in ce a ɗaya colon, sai in ce print open bracket sai in ce login successful, else idan kuma ba haka ba sai in ce print invalid username or password. Okay, so kamar yadda kuke gani a nan wurin, wannan shine login system ɗin da muka yi. Sai muka ce idan ya zama na password ya equal to Ahmad, o password equal to 1 2 3 4 5, print login successful. So bara mu yi login mu gani shi me zai bamu output a nan. So as you can see da farko aka ce in sa username ɗina sai in ce Ahmad, password ɗina sai in ce 1 2 3 4 5, misali kun ga ya bani login successful. Perfect. So a nan me nake so guys ku gane? Abin da nake so a nan wurin ku gane shine shi o operator yana amfani ne idan ya zama na one condition is true. Misali yanzu bari in saka Nura ku gani, nan sai in saka 1 2 3 4 5, kun ga me ya ce min login successful saboda me one condition is true. Haka zalika idan na ƙara yin running wannan program ɗin, misali kamar yadda kuke gani, sai na ce kamar in ce sai in sa password ɗin ba daidai ba misali, sai ya samu login successful. Shi dai ana so at least one condition ya zama true. Okay, so me zai faru kuma idan ya zama na cewar misali gaba ɗaya condition is false? Misali bari in saka 2 3 4 5, misali ka ga me ya ce min invalid username or password. To saboda me yasa haka? Gaba ɗaya condition ɗin bai zama true ba, kuma ya kamata a ce condition guda ɗaya ya zama true. Idan har condition ɗaya ya zama true to sauran ma za su zama true. To wannan shine kaɗan daga cikin na abin nan kenan. Wannan shine kaɗan daga cikin na o operator. I hope you get it. Then second example da za mu yi amfani da shi a nan shine bari in sake goge misali, shi ma za mu ci if username equals to, misali ce Musa, and password equals to shi ma 1 2 3 4 5, a their colon, then enter print login successful. Haka ne? Else idan kuma ba haka ba zan ce print invalid username or password. So far so good. So a nan wurin kamar yadda kuke gani a baya mun yi amfani da and,
wanda ya zama cewa idan ya zama one condition is true to the other condition will be true. So shi kuma yanda and yake ba kamar O bane, shi kuma and dole ne condition ɗin ko ina ya zama true, ya zama na suna username ɗinka daidai sannan kuma password ɗinka ma daidai. Idan ya zama cewa username ɗinka ba daidai bane ko kuma password ɗinka ba daidai bane ba, to wannan zai sa maka invalid username or password. Bara ku gani. So a nan wurin sai in ce misali bari in sa Ahmad, kaga me yace min invalid username or password, saboda me yasa a wannan ɗina bai zama daidai ba. So yanzu bara ku ga idan yanzu zan rubuta username ɗina ya zama in full, in saka Musa sai in ce 1 2 3 4 5, haka ne? Bari mu duba. Yes, 1 2 3 4 5 kamar yadda kuke gani, sai in danna enter. Kaga ya sa min me login successful. Me points of view ɗin anan? Points of view ɗin anan shine gaba ɗaya da Musa da password ɗina ya zama the same. So wannan shine yanda ake amfani da AND operators. So guys, bara mu tafi moving to the next class ɗin mu da zamu yi. Abu na gaba shine sai aka ce write a Python program da zai yi nuna sunanka. Sai zamana aka ce idan ya zamana adadin sunanka bai kai kaman character 5 ba ko 6, ya rubuta maka sunanka is too short. Idan kuma ka rubuta dogon suna kaman ya kai karan 30 40, ta ce maka wannan suna is too long. Wannan yana faruwa normal in real application. Idan ka zo zaka ciki application zaka ga cewa you may encounter issue idan sunanka yayi ƙasa da yawa kaman ka sa A ko B ko C, in dai ya zama na characters ɗin ba su kai 10 ba ko kuma yanda suka yi setting condition zaka ce maka name is too short ko kuma name is too long. So ya zamu yi mu koyi wannan abun mu ma? It's very simple. Let me take you to the code and see how it is. So abin da zaka yi a nan wurin shine misali sai ka ce name, declaring variable na ɗinka, assign sai ka ce input, taking input kenan sai ka ce enter your name. Misali sai ka ajiye colon ka bada space saboda me idan ka zo printing shi ma ya fito maka da kyau. So abu na biyu da zamu yi shine zamu yi setting condition ɗin mu anan. Sai in ce if length, zamu yi amfani da abin da ke cewa length function. If length of name less than 5. If length, wannan length ɗin ana amfani da ita ne wurin counting na abu, shine length in Python. If length of name less than 5 or length of name greater than 50, misali add a colon. Idan kuka lura idan nayi adding wannan colon ɗin haka, idan nayi adding ɗinsa za ku ga ya bani layi a ƙasa, wannan shi muke ce da indentation kenan. So anan sai in ce print condition ɗin zai fito min name too long or too short. So a cikin biyu za a samu ɗaya. Idan ya zama na length of name is less than 5 or length of name greater than 50. So bari in yi run program. So a nan wurin bari in saka a, kun gani name too long or too short, kun gani? So wannan shine a takaice. Then bari in sake yin running sai in saka kaman misali B B B B K K E E E Y, idan dan kai dai 50 haka ko kuma sama da haka, bari ku gani. Enter. Ka gani shi ma ce min name too long or too short. To wannan shine yanda ake yin setting condition. Idan kuma ba haka ba, idan yanzu misali kuma sai na saka normal name haka misali, to sai mu saka else. Idan ba wannan condition ɗin na farko ba sai mu ce print, sai mu ce name looks perfect. So bara mu yi running ku gani so that yanda za ku fahimta yanda abin yake. So misali bari in saka Dashi Usman. Ka gani aka ce name looks good sabida me sunan da nayi amfani da shi nayi perfect name da na samu nayi amfani da shi. So wannan shine a takaice. So sannan kun ga anan wurin mun yi amfani da O. To shi O yana nufin dole condition idan har ɗaya daga ciki ya zama true to kawai condition ɗin is true. So za ka iya amfani da and. Idan za ka yi amfani da and zai zama cewa me dole conditions ɗinka ya zama na me both side ya zama me
true. So wannan shine a takaice. So without wasting most of the time, bara mu shiga class na gaba. Abin da zamu yi magana akan sa shine student score system. Yaya yake aiki? Yanda yake yin aiki a nan wurin shine, yanzu misali sai aka ce ka yi counting cewar idan mutum ya ci 60 ya ci C, idan mutum ya ci 70 zuwa sama yana da A, idan mutum yana da 30 ya faɗi, idan mutum yana da 40 ya samu C. So ya zamu rubuta wannan Python program ɗin? So guys, ku yi haƙuri, za ku ga ina ɗan yin sauri, kwamfuta na ne ta kusan mutuwa. So that abin da zamu yi a nan wurin shine zamu yi declare variable mai suna score, sai mu ce int. Kada manta da type convention. Waɗanda ba su iya type convention ba, ku je ku bibiya classes ɗina na baya da ni akan type convention. Na yi bayani dalla-dalla so that you guys can understand what I mean. Sai mu ce input open bracket enter your score at your column space. Sai in ce if score greater than 100, zan yi setting condition or score less than 0 at a colon, say print the score entered is invalid. As you can see, kun gani? So bara mu yi running ku ga. So bara ku ga sai in saka kaman 30. Kaga me score ɗina yayi, amma me ban yi setting condition ba haka nake so na yi ba. So abin da zan yi a nan wurin shine zan saka number wadda take greater than 100. Bara in saka kaman 200. Gani, kun gani, the score you enter is invalid. So kun san cewa normally ba zai taɓa yiwa score ɗinka a ce ya zama greater than 100 ba. Dole sai zai zama 100 ɗin ko kuma ƙasa da haka. Yanzu kuma grade ɗinka ba zai iya zama kalan -3 ba. Kaga shi ma zai ce me the score you enter is invalid. So abu na gaba da zan yi shine zan yi amfani da elif. Sai in ce elif score is greater than 70 at a colon, gani indentation, sai in ce enter, sai in ce print, sai in yi sending message. Ce congratulations, you score A. Gani, sai in ƙara cewa elif score greater than kaman 60, sai in add a colon, sai in ce print congratulations, you score B. As you can see, sai in ƙara cewa elif score greater than 50, misali shine kaman C, sai in ce print congratulations, you score C. Okay, so wannan shine a takaice. So else, bari in yi amfani da else block a nan wurin. Else print, misali sai in ce sorry, you have failed the course. So bara mu yi running so that you guys can be better understand what I mean. So na mai ƙara ba ku haƙuri sakamakon class ina ne gaskiya ina rushing sosai. I don't have enough charge on the system. So kuma ina so na yi sauri na kammala. So shi yasa za ku ga ina yin sauri. Okay, enter my score. Bara in saka kaman 80 misali. Kun gani? Congratulations, I score A. Perfect. Bara in sake yi running ku gani. Misali. Enter my score. Bara in saka misali 40. Kun ga me, sorry I have failed the course saboda me score ɗina bai kai greater than 50 ba. So bara in sake running ɗin code ɗina ku gani, in saka 55. Nawa na ce? Na samu C. So a nan wurin za ka iya zuwa ka zo ka ƙara, ka cire wannan elif ɗin, sai ka ƙara saka wani elif score greater than 40 at a colon, print you score, sorry, you score C, D ya kamata. Okay,
else sorry you have failed, ko kuma ka sake saka wani elif din ya zama cewa idan ya zama kana da less than wannan abun to ya zama cewa a ce ma sorry you have failed. So guys, wannan shine kaɗan daga cikin yadda ake yin amfani da if statement in Python da kuma conditional da kuma logical operators. So wannan shine class mu na ƙarshe. A class mu na gaba za mu kawo muku abubuwa da suka shafi wannan. Ku ci gaba da subscribing Orbit course and then for more information and learning like this one. Thanks for watching and have a nice day.